ya ce malam ya dai dan daga bai ma faɗi gaba ɗaya ba sai ka ce yayi to miƙe tsayen gani sai ta miƙe tsaye ka dubu duniyar ka dubu koma ka ce daga hannunki haka ka ga irin dantsanta amma ka dantsanta kamar dantsan wada gujilli kenan ina ruwanka da gujilli dantsan nan malam ya kai ya kawo to miƙe tsayen ga bayan ka ga bayan ga kuturin nan in ji annabi ya kai ya kawo doye wannan bai zama su kuti maka ka ba a'a haka ɗan saras kuma ga kuma cibiyar cikinta kuma in zama da duk abincin da ta ci ba zai cin ba a haka da yawa ta ƙira kalangu to annabi yake abinda ba za ka leƙa ba illa ka fatta wannan an haramta wannan sai ka zo kuma wajen sha'anin tarawa da sunna annabi in ka je daidai to sai ka ci gaba da noma in kuma ka ji ya cika ɗakin da ɗoyi don kana son zai kai ka asibiti likita ya wanke tangaran ba kwanan wani alhaji aka kama wata yariya ba billahi da zugurwa ce wallahi tallahi sai shi kalla zai yabin da kake faɗa mu je kekenci ne kekenci in sha annabi yace ya Allah bai halaka ni ba annabi ne yace wannan manyan ba za su iya faɗa ba in za su iya ne wannan manya ne in kurun goshi kawai ka zo ka shirga nadi kunkuru ne kai yadda malami nan ai ya haka magana take inda malamin ilimi ya san magana haka take kuma da wani haba malami mu ce annabin ya bada mu me wa annabi ƙarya me za ku ba mu kai da wannan magana to zan an faɗa maka haka dan ai ga lura yo alhaji ba sai ka ji yarinya jalcin mana ga wujiriya ashe gurguwa ce sai da aka yi ta gida sai ka tana wani haka ya yanga kuma aka gurguwa ko yanga sai wa tana wani haka ya haka kace me kwa haka Allah yi ni ko miƙe ni zaka yi a'a ba zan miƙe ki ba amma na sake ki a'a ya dai sake ta saki daya yake na sake ki kuma na ga yadda za a yi kuma wannan gurgun ta kai ba za kwana gidana ba wajen tsayar mace dai komai yanga ta kace ka sake ta ka gama da ita ba magana ta kare ba yaji aka sai da aka bashi kansa ce inda mara banza ashe gurguwa ce kawai amar kuma aka yi yarinya ne yan mata a gidan kamar su daya ita wannan wani alhaji ina son ta ba zan gaya mashi ba gobe zai zo na sai suka canja mar kaji ko sai suka bashi wacce mai kyan wannan shi kuma alhajin namu ne shi ma zai zo nan gobe shi kuma sai suka bashi gurguwar ai kullum ya ga yanzu za zo wannan muka haɗe sai da ne Allah na ya zan zo me kan kuma sai suka kawo wancan babban sai bai kafa kamar su ɗaya na in ba za ka iya ganewa ba sai da wajen ɗin da yake an gani bai kai kuɗin da yawa ba jalla Allah ta damu da annabi Muhammad to ya jama'a za kuma mu ci gaba da Qur'ani da hadisin manzon Allah in Allah ubangiji ya kai mu gobe lafiya Lahadi za mu zauna ranar Litinin kuma za mu zauna da kuma idan muka zauna kuma a wannan rana shi dai Malam Usman zai ci gaba da yin karatu ni kuma zan je saboda nazari dan a ranar suna ne layuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rannan zan fito da sanda wanda babana in mallaka min dan ni daman babana ko bai bar min ba kai irin mutuwan nan ta annabi haka yayi abin da ko kwabo bai bari ba wallahi kwabo ɗaya bai bari ba amma ya bar min abu nawa alhamdulillah ɗaya na nuna takobi a gahuci na zaro shi an gani malami 47 ne ya zawo a garin to amma kuma wannan sandan idan na riga na fito da shi kai da kanka sai ka ga na canja ai da kaina idan na fito da wannan sandan ai da ce kai lalle kada rawi abun ba da ba ai kuma ina ai girma ya zo kuma in dai na fito da shi ba a kuma na zama ba ina ai ga tun gogormaya kuma babu a ina to kuma haka da nake da niyan Allah ya tsalla madina wannan kuma gogormaya da mutane mun daina kenan kuma na zama kuma kan buzu ba zan buzu ba ga zama buzu ani abu biyu ba zan yi ba zaman buzu ina karantarwa limanci ba zan ba ba zan daura aure ba an je sa ni a gaba ba zan wankan gawa ba wannan duk aikin malamai ne ni ba zan iya wannan ba in ga ina limanci to sai na ga zan waiwaya daga nan gano Ka'aba saboda nauyin ko yau limami ne kai a Bagdada idan za ka je kai sallah
akwai masu bin suna to liman kai ne fa mai ceton jama'a, kai ne fa mai ceto. In ka san kai wani laifi wanda Allah ya hana, ko ka san rigarka da haramiya a magana da, ko ka san cikinka da haram, to liman ka tuna fa nauyin nan fa duk ina kanka. In ba za ka iya ba har ba ka wuce, wallahi ma na sun dinga bin limamin kenan sai ya je har tsakiyar suna wani zai daura baya. Domin Allah idan ya duba loma ɗaya ta haram akwai a cikin cikinka, ko kuma loma gidan wani azzalimi ya kama shinkafa ka tuƙe ka abin nan, in za ka shekarar ɗari ko mai tsufan ka kana sallah mana da su ne ka, amma dan nauyin tare da ina kanka wallahi billahi. Domin kai za ka ce su ce ka mutum a ran gona nan ce ina ne yo ai ba ka je ka samu mata ba mata ka sai ka kwana a kana sallah Allah ya ba ka ba mata ta ma doma ya kuma nan ya ma ne ne sai ta roƙo ta haɗu da komai yanzu ba nan aka roƙo ana sai ku ga ba lokacin wani malami da wanda ka tafi ya ce wani aka tsaya ta aka yanka ba ƙara ƙwata hau aka yaga Allah ka tafi Allah ne sai na fito garo sai ga amma mota wannan kabar kuma je makama Ibrahim an tuka ya roƙon ubangiji Allah na roƙe ka dan kudurar ka dan wanda mai kafan nan ko mai kafa kada tare da kada rauni annabi Ibrahim kenan ya ba da dan Allah ne ya Allah yana jin sa abokin sa ne yake sai sai ta mai shi ba da rauni ai mama yake an ce a makaka ba sai abin da aka roƙa ne sai aka karri ba abin da aka roƙa ne za ka samu yake to wani alhaji wani babban ne cikin kamar wallahi ana koke ya yi roƙo ya ce Allah ya kashe kada ya zo a tsakanin ka amma sai da kuma wani da ke ta har sun kuwa na kewa mazan badan Allah ya ta babban ya su malin da jami'in na Allah cikin kansa da manyan nan sai abu an taru na kewari ke rama an cika su malaman duk suna ce salamu alaikum a'a alaga sana zai lalama na ce a kai makan labu sannan mun shirya da malam tijani Allah cikin kansa Allah ya gafara na ce ba wani abu ne kawo ni wajen alhajin nan da su na faɗi sunansa akwai ne gashi an cika da kan ina tsaye na ce alhaji na ce gashi Allah bai kashe ni ba ka je makamu Ibrahim ka yi roƙo ka ce Allah ya kashe ni Allah kar ya bar ni ka same ni to gashi ka sama kuma har ka tafi na je ko tari ban taɓa yi ba ga ni garin munafiki mai idan arna ma da jarabawan Allah ce har ga Allah kada ya fishi nace na fishi mana in ba dan ma kuna gurin ba da wata sakata ta mutan da wacce baba na yake da kofa ko ne zan doka ma a wuya ba zan doka ma aka ba amma na doka ma a wuya to banza mu tsaye mutum wani ina kallo gaban wurin banza ba nan da fadan haƙi ne ni sai ta bani da wuya ba yi wani wurin sai wannan harara da shi ne wani gajere ma za buru sai wani cikai wa ana barki shi wallahi billahi wallahi shi ɗan banza isa mu ne yan banza malami na Kano a da sannan ba ruwanmu da karatun sa yawo da kannuka in malami ne zai fito wajen nebu ni ne dan bangarsa a da Allah ya ne zama dan bangar malami ne kowa ma wala ya shi zama wani kowa dan bangar ai ne sai kan mu ya kama ni Allah ya da mun san da tana ce ta yara ai ku ya ce ba zai mu tsakanin mu sai banga addu'a mu ce Allah ya sa a zauna lafiya zaben nan da za a yi na bana Allah ya sa a yi shi lafiya Allah ya sa a gama lafiya Allah ya bada zaman lafiya Allah ya ba kuma mai rabo wanda duk zamu ji daɗi Allah da kama wanda zamu sha wuya karka dan kama ya Allah a to haka ne ma sai daga wani abu ne da kai ko kare ne ma ya zama shugaban kasa sai mu ji ina ruwan ba wani abu da za a yi ma aiki kowaye amma wanda za ka ji daɗi da ai ba wani abu da jin daɗi ba za a ba ku kuɗi ne ka tallata ka wannan nan dai kowaye ma ko baban ka ne shi shugaban kasa sai ku kula da zaɓi to amma aka ce an wa waɗansu ma an gyara hanya ta tafi ta miƙe an kai fitila an kai famfo an ji daɗi ko ba a yi ma ba ai ta ji daɗi kai dan za ka ji lafiya da dinga ta kaya ba da aka buga a garin sai an ga ta boro sai an gaje kawai sai ka daga mai tsami ido bi nan ya zo ido ya zo amma da kaga mutum kauye wai shi ne ma wai zai kawo hula haka ya rubuta haji ya kawo hula wai ya kare da dake a daga shi
ya kwace mana gona gona kuma da ɗorawa 4 ya ba wani saboda haka ba mu yadda ba mun yi kungiya muna ƙara ta a bincika sai dai ce kwatanni wajen majalisa a biya a duba wajen amfani yawa sai a bincika sai a zo ta kashe yaki da ba a yi sai kuma ku zaɓa da kanku wanda ya ci shi ne kun ta kuje ku zaɓa wanda kuke so kuma ya ga zauna lafiya ta ga ba haraji mun yi koyi zaman annabi kenan zaman annabi ba a biyan haraji yanzu ba haraji zaman annabi ba a biyan jangari babu jangari ko ka zama ba a mace jangari kaga ga abu ya yi daɗi shi akwai bangaren aminu Allah kiyaye ka bangaren imotu ba mu ne mu duk bangaren ne to daga bangaren aka so mu na aminu ko lokacin dauke haraji daga bangaren ne to kuma suka rubuta bangaren suka bangaro kuma wajen imotu da ka zama biyu kenan Allah ya taimaki kowa mu ba ruwa da MPN da PRP da wane ne ji ana ne annabi ai bacci kenan to wannan wajen da zaki ana magancan manya da kai abin nan PRP MPN wace shi ɗaya ne mazancin waɗannan da PRP ni na zama na yi ban ni wannan na zane aminu rimi na rawa yi na rawa ne PRP MPN dalle mai kama kenan Yusuf duk waɗannan ƴaƴan mu ne ba za mu ce muna son waɗancan ba ba mu son waɗannan din ƴaƴan mu ne ƴaƴan ba kai ba ƴaƴan ka bane to ai ni almajiri ne ƴaƴana ne amma su bi din nan da namiji ne da mace ba zance ne kawo ni baye wai nan dai karka sani ina daga yan siyasa ne wato dukkan ƴaƴana ne da MPN da PRP namiji ne da mace ka san ko wanda ka yi ƴaƴa biyu da namiji da mace wanne ka fi so namiji ne ba za ka ji anan ba sai mun gana Allah ya sada mu da annabi to ya jama'a Allah ubangiji ba mu zaman lafiya Allah ya samu rabu da duniya lafiya Allah ubangiji sa annabi ya cece mu Allah ya ba mu albarkacin ismu Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama to zama na duniya kowa da wanda yake so kaga cikin mu nan kowa da wanda ya je wani ina da malamin sa wani ina da mai gidansa wani kuma bai da ma mai gidan babansa shine ko mai gidansa wani kuma babansa shine malaminsa shine ubansa kamar ni din nan kaga ni babana shine malami na babana kuma shine ubana dukkan uban da malami Kano ga amma ina ganin girman malama saboda daluci amma ni ban zo wannan ban ce malami abin sa ne karatu babu shi ana kaga na biyu kenan babana malami na kuma ubana Allah mana muwafaka saboda haka ko kuma daga cikin waɗannan ko sun mutu za ta yi wa anan gidan duniya ka ga wani kuna tare da kai da shi ko mai gidanka Allah ya haɗa ku ko kuma ka ga wata mace kana santa bazawara ce ko budurwa ce sai aka ce ai wani ina neman ta muloniyan nan kai ko ɗinkin hula kake ya za ka yi do Allah almajiri ne kai yawwa kai Allah mana albarka wannan lalle malamai wannan almajiri ne na yadda wani wawan ko zai ce ya zan bari ka bari uwarka ce kai har zai ku buga shi ina ba da kuɗi kai ko kana hada shi da Allah kana hadawa da Allah kana tsanantuwa da Muhammad wallahi malam duk wanda kaiwa wannan lakani ne za mu gaya ma dan Allah da sama dan Allah dan albarka wannan wata duk yarinya da ka gani kana so ko mata ka ta gida ce zaman ya gagara yau ta fita jibi ka zo ka same ta wani mata kwace ina yanka mata balangu a soro ko ya kunshe mata kifi ko kuma ta fito ko kuma ka samu wani balarabe ina sa mata hakuri ta za ka ta riga ta mallake ka to in kana so Allah ya daidaita abin za mu gaya ma dan Allah ba dan kuɗin ka ba sai ka samu hatimin nan wato a mai isin Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kowa ya fa a duniya na ko mai saurin sa kaga wani zai ce mun magani sai a asiri ba kama shi wannan dan ta taura ne a yarinyan nan magani baya kama ta kaza baka da nan da Annabi Muhammad bari dabo malam do Allah ka kyale shi mana
dukkan wanda Allah ya halitta a duniya ba irin annabi Muhammad ko kun gaishe babu to idan kai wannan ka jarraba gani laya kullum za ka yi yani duk da kake so sai ka darje sai ka ga wata yar mai kuɗi tukura to ya talaka wannan ya kawo maka ita wannan dan masarka zai baka ba zai kama sai in ka gama hula ka gama ka bashi ka idan ka ya talaka malam ba wahala ce wahala duka ne duk cikin ka sai duku yanzu dai wannan kaga almajiri ne talaka kuma almajiri ya dauko yarinya ya bashi ina munna sai ya kira shi ya hulan na kusa gama ne sauran kuwa Allah hulan ta wace da da abun nan an gama ka min ita ka kai man ina jirgin naka alali ya kace ana Allah ka ba wala ne ka wanga bane wanda ya baka ya ba ta hulan ba hulan ne ai ba banka ne ai wanda ya baka ya gama ma alheri ai ka ka baki amma in yan mai kuɗi ce ba kaga ba za ta yi haka ba in yan mai kuɗi ce shi ne zai ce ya ne nake ganin ka ya kuma ka zaune alhaji wallahi kawai na mutu ka gida ka same ni sai ka je ya bude su sai ya dauko bandir guda haka take so abun bandir yanzu alhaji sa ka ga dinga fito to mutumin da ya ba da naira 100 a bici 100 sai wannan alhaji isa kamar na biyu ai kudin nasa duk ina neman nan ne ina neman can duniya da lahira kwanakin bani ma ko ba da wace ne ko ba ne wallahi ba ya zama inji ba ina da ka tadin na shi sai mu kuma ya kamun sarka naira 100 ya kuma kawo shinkafa ko ba ne guda 5 arba'in ina ne alkaka da alheri wallahi mu duk wanda ya ba mu sai mu faɗa wanda ya hana kuma ya je ya ta hana abinda zai shiga kabari Zikin tata jalla Allah mana gafara to ka gani to kaga sai ka inda za ka yi sarkin yaki bari nuna ma ka gani zauna mala ka gana suna annabi Muhammad ne in kana da malamai ka je ka nuna musu furta daga saman ka gani ka ga nan suna annabi Muhammad ne to in yarinyar ka gani kana so zaka aura yau magarin nan in ba kuɗi ne da kai baka da daraja sai in Allah ya taimake kai farin jini albarkacin mai sunan nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ba sunanka anan na yarinya anan tun daga shekara 10 dan Allah kuna karɓar lakani a nan gurin ka je ka ta binciken kundinka in ka ga irin wannan asiri da mu ne muka bayar to ka dawo min da shi nan da shekara 10 sunanka anan na yarinya anan sai kai laya shi ke naka bayan maza a rufa maka karata ya ka je wajen da take da gani ko yar wace ce za ta saurare ka in ka zo kuma ko Allah ne zai jefa kaunarka a cikin zuciyarta duk wani wanda yake santa Allah kuma ya zagi malai ce bi barakatu Muhammad Rasulullah sallama wala tarfu qarfa ba za ma ta daga kwaye idaniyarta su dubu wani tajiri da soyayya illa anta sai kai da kuma da hannun riga ka yayyage ana ji aka ce kun tafi da hajiya gidan sarki wallahi ta jajir malam wuyan nan kamar lulu kai kuma da hanci kamar an da kaki Allah kenan kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to kaga ni to wata kila idan ka karɓa kuma muna nuna wa almajirai ne yan uwa wata kila kuma za ga wannan ko Allahu alimu to menene amfanin aka sa anan ina wata falala kuma har ila yau bayan ka gama wannan din Allah ya idan ka duba yanzu wannan karatu da namu ya zama daidai ka duba ko wannan fa yanzu ya zami mu shirya rumfuna haka ga kujeru nan ga bencina nan duk manyan nan fa sai sun zo nan Alhaji Isa Rabi'u su limamin Kano su shehu mai hula su kafin ga ko na su ma ya shehin zama Allah ya kare ka da marayu waɗannan za su halarto kuma abu ne na kungiya da brigade ne da tudun wada da ina ne duk budurwar da ka sani a brigade duk budurwar da ka sani a tudun wada duk da gawuna in mace in dai ta isa tana da nono kwana takari da ku kwana takari da kwana hudu to duk sai sun zo na shehin zama Allah ya kare ka da marayu zaki aya ta Allah ni ma zan zo gobe an kama Allah ayi Allah annabi ne zai kawo mu ina wanda ya zo ne ya rusa da annabi kallon tuwai wai kawai za mu zo da gadar sarka aka ta ba duk mutum
mutumin da ka gani a nan inda namiji ne zaka rasa sa shi komai limancin sa da za ka taɓa wajen wanda ana na amma ai ko ka ga lallai lallai mutum duk abin da nake gaya ma gobe sai ka gani ana Allah duk abin da nake gaya maka abin da muke faɗa shekara da shekaru ai na gaya maka duk abin da muke faɗa Allah ne yake faɗa da manzon Allah kuma in Allah ya yarda ba za mu tafi lahira ba da mu da ku sai Allah ya nuna duk abin da nake faɗa an gani a nan garin ba shakka Allah ta mana lalle ka kana har ma kai kokonto wanda ya dade bai ga koyarwar mu ba